Masu kallon mu a yau za mu tattauna da mutane daban-daban akan addinai nawa ne a duniya. Ku biyo ni don jin yadda za mu tattauna da mutane tare da ni Zakiya Abdurrahman daga Sirrin Su Media TV. Duniyar fasaha. Ko za ka iya lissafo mana addinai nawa ka sani a duniya? Addinai da na sani a duniya to gaskiya suna da ba, amma dai ni dai wanda na fi sani shine musulunci wanda muke ciki. Sannan akwai kiristanci, sannan akwai irin inda haka bangaren su indiya haka kin san suna da addinai kashi-kashi haka. Yawwa to dai da sauransu dai su ne dai wannan a takaice addinan da na sani. Addinan da na sani, na san addinai da dama. Akwai musulun shine nawa, sannan akwai kiristiyaniti, sannan akwai hindu, na san dai da dama. Shi kenan ya wanda ka sani? To gaskiya sai dai in lissafa iya sani na, saboda akwai addinin musulunci wanda nake ciki kenan, akwai addinin kiristanci, akwai hindu, akwai addinin wannan maguzanci, akwai addinin wannan mutanen ba faladinawa ba, a sunan mutanen nan tsarin bai shi hudun. Addinai da na riga na sani, a farko na san addinin musulunci, na san kiristanci, na san yahudanci, na san isra'ila. Gaskiya abin da na iya sani. Gaskiya da farko dai na san nawa, zan iya cewa addinin musulunci, yauwa, sannan na san na biyu kirista, sannan na uku akwai wani ana kiran addinin buda, sannan akwai pagan mamara ma addinin na iya tsaya iya nan. In iya hakan ka sani. Warrayi kuwa a'a na tsaya iya nan kan na zage. Gaskiya addinai suna da yawa a duniya, wasu ma ba za mu san su ba. Akwai kiristanci, akwai maguzanci, akwai kafir, ko dai suna da yawa. Na san na musulunci, na san kirista, yawwa, na san kuma waɗanda began waɗanda ba su da addinin, yawwa, to su na sani. Gaskiya na san addinai da dama, amma ba zan iya sanin guda nawa bane kai tsaye. Dai waɗanda na sani akwai addinin musulunci, akwai kristan, akwai yahudu da dai sauransu. Na san addinai da dama. Misali na daga ciki akwai addini na farko dai mun san akwai addinin musulunci, akwai addinin christianity, sannan akwai addinai dai da yawa dai da yawa. Gaskiya addinan da na sani a duniya suna da yawa sosai. Za ka iya kawo su? Ya sani na san gwaya 18. To muna jin ka. Yawwa, na farko akwai musulunci, akwai addinin buda, akwai kiristanci, akwai biraniyanci, akwai addinin kazakhstan, akwai addinin yan iran, sannan nawa kenan? Ni dai bakwai na gani. Bakwai ke gani? To it is enough, wata nan ga miki ragowar. Addinai da na sani a duniya, na farko dai akwai musulunci, sannan na biyunsu akwai krista, sannan na uku akwai fega. Ko? Shikenan sai dai kuma idan bambanci kamar na addini, kamar a ce irin addinin buda na indiya, addini na kaman arewacin kabilu namu kiristoci na nan arewacin nan namu maguzawa da dai sauransu ga nan iri daban-daban, masu bautar shanu, masu bautawa ruwa, masu bautar rana, duk dai ga nan iri daban-daban. Da muka tattauna da mutane daban-daban akan addinai nawa ne a duniya. Zan so ku ci gaba da kasancewa da ni Zakiya Abdurrahman daga Sirrin Su Media TV. Duniyar fasaha.